An ƙi zaɓen Rarara a waɗanda za su yi kamfen, inda za ku ji an zaɓi Ali Nuhu sannan kuma an zaɓi wato Mansura Isa. Ku biyo mu a cikin labarin nan da za ku ji dalilin da ya sa aka ƙi zaɓen Rarara. Za mu so da ku danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin mu ji daɗin kawo muku waɗansu labaruka daban-daban na Kannywood da ma na Najeriya baki ɗaya. Menene dalilin da ya sa aka ƙi zaɓen Rarara? Duba da yanayin yadda Rarara wato Mr. President Bola Ahmed Tinubu yake yaba masa da kuma ƙoƙarinsa wajen gudanar da kamfen ƙwarai da gaske 100%. Al'ada da kuma wato ita dimokuraɗiyyan suna duba yanayin yadda mutane suke goyon bayan waɗanda suke so ko kuma waɗanda suke kusa da su, inda Rarara a yanzu ba shi da yarda ƙwarai da gaske, bai samu yarda a gurin 'yan arewacin Najeriya ba, duba da yanayin yadda yake tattaɓo kitimurmura ya dagula komai da kuma yadda yake cin lokacinsa ya ƙi yin lissafi. Haka zalika Ali Nuhu ma dai shi ma ɗan APC ne sannan ya ba da gudunmawa wajen zaɓe da aka yi a baya. Haka zalika shi ma Rarara ɗin ya bayar sannan Mansura Isa ta bayar. Dalilin da ya sa aka zaɓi ita Mansura Isa, ita ma za ta ba da gudunmawa ƙwarai da gaske sannan kuma za ta jagoranci Rarara da kuma sauransu. A wani zance take yin misali da cewa ita wato muƙamin da aka ba ta kamar tana aiki a CBN ne, shi kuma Rarara yana aiki a Ecobank. Duba da yanayin yadda ta yi batun cewa ƙwarai da gaske ta yi masa nisa ƙololo a kan muƙamin da aka ba ta. Haka zalika shi Rarara muƙamin da aka ba sa ɗan ƙarami ne, dole kuma ya bi bayanta ya yi biyayya. Haka zalika shi ma Ali Nuhu babba ne sannan kuma ta ɓangaren maza shi ma ya samu babban muƙami wajen jagorantar wato tallata Tinubu a kamfen, inda mutane suka kaure da batutuwa da kuma zantukan cewa alhakin mutane ne ya sa Rarara ya ƙi ci gaba a wannan zaɓe da za a yi na 2027, inda wasu kuma ke ganin cewa kawai dai an sakaye sunan ne sabida ba sa so a tayar da hargitsi da kuma hargowa yayin cire list ɗin. Ta nan ɓangaren kuma inda za ku ji ƙungiyar Kannywood Media Forum da Political Awareness ta yi tattaki inda ta yi kira ga al'umma da su kasance masu taka tsantsan wajen zaɓen shugabanni na gari. Ƙungiyar ta kuma jaddada muhimmancin wayar da kan jama'a da harkokin siyasa, inda take cewa ya kamata a tsaya ƙwarai da gaske a zaɓi shugaba na gari, dalili kuwa kar a faɗa wani hali da ake ciki. Ƙwarai da gaske abin ya ba da mamaki duba da yanayin yadda aka cire Rarara a cikin list ɗin, sannan kuma ya ba da mamaki yadda aka zaɓi kawai Ali Nuhu da Mansura Isa a cikin list ɗin. Menene ra'ayinku game da wannan batutuwa da kuma zantuka da ke faruwa da ke yawo a kafafen sada zumunta? Za mu so da ku faɗa mana ra'ayoyinku kuma sannan ku danna mana subscribing da alamar ƙararrawa da za mu ci gaba da